Assalamu alaikum warahmatullah. Yau magana da zan fara da kan bidiyo full akan stop limit da OCO kenan da gaba daya gashi nan mutum nan ga bayanin su wannan limit shi za ka sai ta iya adadin da kake so in ya kai a siya ma kenan a baki kuma a market ne shine ka sai da wannan market a lokacin da ka sa shi a market kana danna sell ko buy da a siya ko za a siya wannan kuma stop limit kenan wannan OCO duka za mu zo mu yi bayani a kansu a cikin wannan bidiyo insha Allah yanzu nan. To za mu fara daga kan limit bari mu mai da shi kan sell sabida wajen siya ba wani misalin da zan yi akan sell ne bayan ka siya kenan kana son buyers din ya kai a siyar ma kamar yanzu wannan coin gashi nan a nan gurin lura gashi nan a nan ga price na shi nan kenan yanda yake a yanzu ga masu siyarwa ga masu siya to yanzu price din yana tashi yana sauka yana tashi yana sauka to abin da mutum zai yi shi ne a nan gurin da aka sa price na shi kenan gashi nan mutum da ya zo nan sai ya goge wannan price nasu da suka sa sai ka sa price nasu da kake so misali yanzu wannan gashi yana 0.34 ne sai ka goge misali a ce kana so in ya kai 0.5 da wasu namba ko 0.0 kuma kai ne aka goge gaba ɗaya ka sa yanzu yana dala ɗaya da ko 0.3 sai ka mai da shi dala biyu in ya kai ma dala biyu da ya siya ma to daga tsarin ya kai dala biyu gashi nan yana kaiwa dala biyu kenan za a siya ma ka so 50% na abin da kake da shi ne 100% ne dai gashi nan za ka saita abinka yadda za a sayar ma kenan gashi nan a nan akwai coin guda in ya kai dala biyu kenan za a siyar min da wannan ɗin kenan dala 66 da kwabanin gashi nan adadin dala da za a siyar min da available coin da nake da shi wannan MIR ɗin gashi nan guda 33 ne for something to limit kenan mutum zai saita wannan kuma market shi kana son market ba zai bayar ba ga wani option akan wannan kawai da guda ma guda nawa kake so ka siya kai ne za ka rubuta a nan gurin ka rubuta numbers na guda nawa kake so ka siyar kenan kuma da ke yanzu siyarwa ne guda nawa da aka rubuta in guda 100 kake so ka siya da aka sa 100 a nan sai ka danna nan gurin sell shi kenan da siyar ma amma a wajen siyarwa ne haka ne to in kuma 100% kake so gashi nan sai ka sa 100% gashi nan adadin coin din ya fito shi ba za su ma gwada ma dala nawa ba ne kawai yanzu ne kana danna sell shi kenan zai sayar ma za a sayar ma sannan kuma na manta wannan store wannan limit ban sa ban danna sell ba kamar misali yanzu na ce ya kai dala biyu a siyar ga shi barin sa misali yadda za a siya na sa ga nan da a sai daman dala 44 na sa haka to barin sa dala biyu ga shi nan coin 00 a dala biyu na danna ga shi da a bani dala 66 kenan na wannan coin ya kai dala biyu a siyar mai kenan to ina danna sell gashi ina danna sell
success. Oda na gashi nan ya sauka aka ce oda to wannan shi ne oda. A ce mutum an sa oda kaza gashi nan a nan gurin ya sauka. Ga nan kun ya danna 0% to in yana hawa da ga nan yana zagawa yana cika percent yana karuwa yana zuwa 50%, 99% yana zuwa 100% da a siyar ma. Wannan baka cika gani ba sai dai kawai mutum in ya kai ya ga an siyar masa USDT sai ya sauka a wallet nashi. To sai wannan sai market na yi bayani akan stop limit. To shi kuma stop limit yanda ake saita shi, misali yanzu ka siye shi a wannan price din, ka siye shi a price din gashi nan yana reading 0.351 kenan. Ka siye shi a haka sai kana so in ya kai ma $2 a siyar ma, kuma bai tashi ba ya yi ƙasa da $2. Kamar misali ka siya a 0.351 sai kana so in ya kai $2 a siyar ma, in kuma bai kai ba in ya yi ƙasa da $2, in ya kai kamar $1, kar asaran yayi yawa ya ta kasa kudin ka ya zo ya tafi a siyar ma. To shine za ka yi amfani da stop limit yanda ake saita shi. Da ka zo nan gurin yanzu bari mu yi cancel din wannan order, sabida in kai order to bare barka a cewa ya kai in kana son ka siyar a price din da yake a yanzu sai ka yi cancel din order ka da ka sa. To abin da yanzu za mu yi kawai shine za mu zo nan stop, wannan stop din gashi nan USDT an sa alama da kowa ne gashi nan wannan nan wurin stop USDT da ka rubuta price din da kake so in ya yi ƙasa a siyar ma, nan kuma limit din price din da in ya kai a siyar ma haka da ka rubuta bari mu sa a nan zan sa yadda in ya zo ban dala 1.4 kuma na sa 1.14 da yanzu ya na 1.3 na yi asara 1.4 nan kuma limit in ya kai 2. In ya kai $2 a siyar sai nan shi ne za a sai ka sa percent naka, amma kwaya nawa ne za ka iya sawa a nan gudun bayan ka sa percent da to yanzu ga shi ka sa 30% na sa duka a siyar mun da shi. Wannan kenan mutum yana da suna amma kamar masu amfani da signal ko kaɗan yi technical analysis ɗin ka ga coin da ya tashi daga kaza zuwa kaza sai ka zo ka sa ne kasa da haka kuma wani abu ka canza a kan cikin kai ba sai a siyar ma. Sannan shi ma wannan kana da na sell shi kenan gashi nan kana da na compound gashi nan ya tafi ga order ka ya sauka. In a market ne shi kuma kana danna kawai ne su ke taɓa ne gaba ɗaya mai bare masu ɗauka ba kawai dai siya ma ka ga abin kawo da gama da wannan bari da cancel. To sai OCO kenan gashi nan za mu yi bayani akan OCO yanzu. Wannan shi ne OCO, order cancel order shi ne wannan. To yanda abin yake shi ma wannan order cancel order ɗin yanda ake bayan yanda mutum zai amfani da shi kamar da shi haka gashi nan. To yanda shi wannan order cancel order yake kamar misali order ne za ka yi na siya ko na siyarwa kamar kashi biyu. Yanzu misali sai na zo nan sai na ce
ina son a siyar min da wannan coin ɗin a dala sai na sa $3 coin 00 $3 ina son kuma bai kai 3 ɗin ba ya zo wannan kamar misali yanzu bai kai $3 ba sai ya zo $2.5 sai na sa 2.5 ɗina nan 2.5 sai nan kuma sai na sake sa 2.5 ɗina shikenan sai na danna percent ɗina 50 ne 100 zai fita a nan sai na danna order na zai sauka ƙasa kamar yadda kowane yake so yanzu bari mu sa sai mu ware gashi nan misali yanzu an tafi da labuwa ta siyar 3.00 ya kai sai nan kuma amma bai kai ba shi wannan order yadda yake order ne haka kamar na dabara kenan 0.5 in ya zo 0.5 ɗin nan ba a taɓa siyar ba har sai ya wuce ya zo 3 tukunna da a siyar amma ya kusa zuwa 3 ɗin ya je 2.99 bai ƙarasa 3 ɗin nan ba to ya fara dawa yana zuwa 2.5 da a cire na a ciki amma in ya zo wadda yake daga farko zai wuce ne har ya je 3 ɗin nan kuma ya je 3 ya dawo to da a cire na kaga na samu riba na kenan tun da a dala ɗaya da 0.3 na siya kuma yanzu na fitar da ni a dala 2.5 wannan misali ne sannan gashi nan na rubuta sai nan sai ka zo ka sake sa wannan kamar yadda na sa wannan 50 sai ka zo ka sa percent na kan gashi nan 30% to kana da na gashi shi wannan OCO ɗin a koda yaushe ba kowane wannan yake hawa ba kowane settings na coin wani da aka ga yayi wani lokaci kuma baya yi sai dai amma ya fi wannan ya fi a wajen siya ne kenan a wajen buy ka saita ya fi biya